Abu. Hafizu sanu da zuwa. Abu wallahi sai ga ka duk gane ki sai ta jin daɗi. Ni kan kwana biyu ban gane ka ba ni ce ko lahiya. Wallahi Abu ni ina ta tunanin ki wallahi. A tuba mu suke. Lahiya lau suke kowa. Allahu akbar Abu. Ga hadda rama na ya baci dunna rai ne. Gaske ne ni ma ni tuka na shi na ta ciwo kwana biyu. Albishirinka. Wani abu kawo na binni ya kawo mana. Allah sarki. Aje maka kai ma ka sha ka jiya. Allahu akbar. Sha ka jiya. Iko Allah wani abu na. Sha ka jiya. Sha ka jiya. Ila daɗi. Kai. Abu. Kawo na binni ina samu wanga. Kawo na binni ya tawo mana rasuwa. To ke kuma bari ki gani. Aka Abu. Sanin da zuwa. Waye wannan? Yaya na ne. Waye wannan? Wan muna na birni. Dan nan kawo na. Wani kawo cikin kawo? Kawo dai na birni na abin Tonga. Ni ban san wani kawo da Tonga. Wannan ƙanin baba. Kai. Waye kai? Wannan. Ka gane shi ina wannan da nace maka ya kashe dan buba. Wallahi ya kashe garabati. Wallahi in wanga. Kawai ne. Sunana. Ko ma me sunanka? Kamar yadda ta faɗa ma. Na kashe mutum. Kai an na uku da zan kashewa. Muddin na ƙara ganin ka kofar garkan nan. Abu, wannan na wanga. Wannan na wanda nace maka yana so na wannan shi na. Tambaya za ka yi. Allah, wallahi mallam, ka gane ni wallahi kawai nake. Ware. Abu. Ke. Na? Kin san halina. Muddin ina ganin mutane na rabaki. Lallai sai na kashe su. Ke ma ke ware kafin tunani na ya canza ya hauka ke ma. Har da mu ta ɗauko ta kawo mai ni da ma ke zuwa nan ko ruwa ba ta kawo ban zaɓi wa wanka ji.